ku yi subscribe a channel mai suna Malo Dan Sokoto TV. Akwai nishadi. Wala hae. Auta menene tana faruwa? Bakin aika ni da 50 guda biyu ba. Benny. Kika ce ɗaya lifton ɗaya daga. Na je bakin kawon kawai na manta wanne ne na lifton ɗin wanne ne na tagantin ne na dawo. Ya baka hansi guda biyu. Ya je daya ya monta sugar ya monta lifton. Hansi guda biyu. Okay, kaso gaya maka. Kaso? Na dan duka na raki. Kaso gaya ma. Ni duka na raki. Kake kuskura na rance da Allah. Kake ko hora. Kambu. Ai lahin kina. In ba kina taulali ba. Da ba ki da Hausa ba ki da ganewa. Irin wanga yarinya kika aiki da irin wanga aike. Fi sabilillahi kina mai hankali, mai sense. Menene? Me kamar ya mina. Ya ke siyo wai ya munta. Ya manta mi. Ta manci kudin suga. A ti kudin lifton. To missa ke da zaki aikin ta biki rubuta mata wagga naira 50 ta suga ta. Wagga naira 50 ta lifton ta. Missa biki haka nan ba. Ha babban Auta. In har kina son ki ga daidai. Amma ba ki da haka. Lahiya. Zo. Waya kafa na. Lahiya. Wallahi ya karya mun kafa na wallahi. An fara yaki Boko Haram. Ke mahaukaciya ke kare kike tsaye. Hana fada ne. Shin tsami waru. Mi. Ka ba si buta kasi. Assalamu alaikum. Kai salamu alaikum mallan da ka tabin da Allah mallan. Ka hai in san jidalin da zan yi da kai. Ke ko waki. Wannan ne waye biyo ni waye na suna. Yana son ki? Shine ki sheko da gurin doki irin wanga. Kan bala'i. Kana son ta? Hala an ce ma abuta haka ɗaya da zaka biyo ta kace kana so mi? Marriage. Aure ne fa zan yi fa sunna manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Haka na ga wannan ka da dauke. Haka ta ne ma aure. Ke. Kai su mana. Kaji an da gurgula yarinya. Dan gajere. A ke kake bata min sunan kanwa yar gaje an kace. Yar gaje. Dan gajere. Kale. Wannan fa baban sita na da kudi. Shi wanga abu. Beni. Haka. To ai nazo ne a dora mana ne. Da gaske ne. Oya kisono. Taho ga jikina. Kisono mana ni ya fi son sika. Kisono mana. To ta yi can wajen ta. Ta yi. Kina da kudi? Aure ta za ku mai. Ita ta kashe mijinta na farko a. Sata kace si. Sata fadi. Wai me yasa baka da hankali ne? Oke ke ma san kenan. Ke zan aure ki kina cin wannan. Kaya kuri yaro ne ba shi da hankali. Kele. Menene sana'anki? Kawai dan buge-buge ne kawai. Baban si tana da kudi. Ke kijiya ce buge-buge to in ya tai buge-buge ne mu ma hadda mu ya hada bugewa. To ni me zan yi da sana'an banza mun da aka tara mana kwasa mu ci. Gaskiya ne. Menene kana so da denge jere? Auren ta zan yi. Amma kasan baka yi goda si ba, ya kamata ka doka denge jere ka je da si gidanku ko sati biyu ku yi ka gani yana da lafiya ko dan ka jere. Shegiya ke gwada ki an kai ka aure ki. Emi shege. Baba kan mama ka je da mata ya. To ke mace min shege. Baka neman biyayya baban ka ya ce ka ce min si shege. Da mama lamai mu ya da abin da iyayen ka kai baba kai mona ke sege ne. Kai pasaki aure denge jere ba. Olo si lásán oni da fún de buro ba. Kana ati aure denge jere. Ku shiga ciki kako ga ina ba ku bugun mama ku gaban ku. Emi ya kina da wani fada da ya tabo. Shi zan baki.